Mai suna Yabaiwa za ku iya biyo mu sannan a hankali domin kuwa wannan fim yana da matukar abun mamaki da kuma bandariya kai hadda doke-doke ma fa ku zo ku ga yanda nake jarunta a cikin wannan shirin wallahi za ku ce ba ni bane ku ga yanda nake kama ƴan daba da hannu in sa daya annan daya annan zai rinka zuwa ko sai ko daya kuma zai rinka zuwa ne kowanne ranar Juma'a da kamar misalin karfe nawa na san za ku iya tambaya na to karfe 8 na dare a wani channel watan a channel na YouTube mai suna gidan CV ka gidan CV ba wallahi wallahi masu kallon mu kuna cin banza a gidan CV wallahi lalle dan shi bai tsaya gu daya ba ya zaka kalli nan ka kalli nan ka kalli can kai to ni ni ne ma ina da channel YouTube ina zan tsaya in ba gidan CV ba ai gidan CV kawai eh to a biyo mu haka Allah sharme da na dinga yi aka dinga rage man ka ana karewa amma bai yana san irin labari asalin ga isbe to ya yi annuna ba to asali na isbe to ne sharme da na dinga yi aka dinga rage man aka dinga rage man bukai ai nan nan gaba ma za a samu ma ba igiya ko daya da ji aka zama kurti wa hombaki ka sa wani ce ina dan fara ke zo wanda ya rige Tun hanci ma ta bada kan tunanin 1000 za su yi dan gaba ɗaya sai an kai